zancen ƙasa labu sani. Mutane na ta cewa kullum 'yan maza na tigir 'yan maza na tigir. Har yanzu sun ji shiru ba a yi macani ba waka ba. Kowa ya shirya zai ji sautin Baba Cani. Yau ƙarya ta ƙare wa 'yan Faransa masu gudu su gudu. Yau kan mage yawa ya 'yan Nijar ba mu gudun tafari. Maganar Cani malam, zancen Cani malam, Nijar sojai sojai, saƙon baba na ne oga kura ya ce mu faɗi. Aji Abdulaziz Usman duk kura gabawan Allah, ai gaggace mu faɗi. Wai masu gudu su gudu, wai masu gudu su gudu, zahi mu dai ba mu gudu, kura ka ce mu faɗi. Cani, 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 Cani. Ga salon mulkin soja, da Hussein mulkin soja, yanci mulkin soja, gaɗi mulkin soja, yau talaka yi san yanci, to ya so mulkin soja, yanzu Cani ya ɗauka, general, general, general Cani, general, general, general Cani, yau Cani ke mulki, Allah shi ya bashi. Kowa sai ya so shi, kowa sai ya bi shi. Kuma yi wa faras warje, kuma yi wa faras warje, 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 warje da Faransawa. A Faransa na ce warje, Faransa ka ce warje, Faransa ki ce warje, warje da ɗiyan baira. Faransawa warje, yanzu Nijar sai soja. Cani mai Allah, Allah shi ya baka, Allah shi ya soka, talakawa sun bika, masu kuɗi ma sun bika, mulkin Cani soja garaba gardama, garaba gardama, Cani kai ɗaya ke raba gardama, a masu gudun kunya ga su sun gudu, masu gudun taɓare yau taɓare. Batun maza nake kuje, washin kuna ina sojan Nijar ku za ku je. Maganar maza ta maza ce mata kuja jiki, muke kora 'yan tsiya, sojan muke kora 'yan tsiya. Ratatatata ku garzaya, ratatatata ku garzaya. Kuta kuta muje da ƙarfin Allah muna gaba. Sojawan mana ne tare da an gane ko an san kun isa, ko fagen daga za a je. Sojawan mu ba su faduwa, ko da yaƙi za a je. Sojawan mu ba su fargaba. Daga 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 sojawa na ce ku ta mu je. Dila zagan ku sai an bar ku Allah ku kai da. Don haka ba za ku faɗi ba, inda Allah ku ka sa gaba. Don haka ba za ku faɗi ba, lahu ba za ya bar su ba. 'Yan maza na tigira kashe kwamba na ke batu, 'yan maza na tigira kashe kwamba kuna yi nan. Na ce ku kashe 'yan tsiya, ku kashe 'yan kambura uwa, ku kashe mugu cikin gari, ku kashe mugu wajen gari, ku kashe harna cikin gari, ku kashe mugu cikin gari.
Ya gidan maza gida da maza ne sojan ne tare namu ne. Tunda Allah ko ka sa gaba, don haka mugu ya dakata. A rana ba za su tarku ba, watsatsu ba za su kai ku ba. Iya ƙaryar ku ƴan ta'adda wallahi Allah mu ka sa gaba. Iya manyan mun sai riga sai roƙa ba za mu fata ba. Sojan Nijar yayi gaba, tuni sai ta uban gaba. Sojan Nijar ku ta mu je gaba, tun da gudu ba ku san shi ba. Iya daga soja namu ne. Wai na kuke ƴaƴan tani ne iya wakana ne. In mutum ya ji hadisa, mu muna da masu magani. Kun ga Allah da magani, sojan Nijar ma da magani. Allah da magani, sojan Nijar maganin ku ne. Iya magani na tsirannu sojawan muke da shi. Yan shairi ku dakata, me san taɓa Nijar ma ya dakata. Nan gaba dai uban shi za ya ci, to da shi uwa shi za mu ci. Iya wasu suna gani sojan Nijar ya gaba. Ko na baɗin lissafin ƙarfi suna gaba. Sojan mu ba su faɗuwa, sojawan mu ba su fargaba. Yan ta'adda sai ku ta jiki, Allah ba za ya bar ku ba. Maza na tani kuna gani ni zai ta matsayi. Tilas a gan mu sai an jira mu karyar su ƴan uwa. Wai an ce ba ku yi, an ce tsoro kuke da shi. Suka ce ma a zuwa da ku, haba ku kyala ƴan tsiyan. Yayi sojawan Nijar kowa ya kasu zai ya sallama. Musamman idan suka sa teni suka yi ayari. Inna lillahi za ka ji, a'udhu billahi za ka ji. Ratatatata kawai za ka ji, kakakaka kawai za ka ji. Lambar lahira suka yi riɗan, yan banza sai ku ja jiki. Yayi sojan Nijar Allah sarki ya taimaka. Baba Tani ya taimaka maza mata ne dan kuji. Wai ina mazajen mu ne, wai ina mazajen mu ne. Yan madar soja namu ne, soja wani jari soja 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 ne. Ratatatata kuna ina, ratatatata wai kuna ina, ratatatata wai kuna ina. Ayyamu Hussaini na ku ne, ɗan jihadi makaɗin ku ne. Ɗan jihadi makaɗin ku ne, mu Hussaini ni mai ƙaunar ku ne. Baba Tani ubanmu ne, uban ƙasa kai ubanmu ne. Ai Allah ya baka ƙaryar su ƙoƙe ba za su kai kama. Ba nan bare, ba nan bare, kai ba nan bare. Wai wannan salo na wane ne, kiɗan sojawa na kirmugawa. Ina mazan suke, ai na iyan suke. Maza maza maza, ɗan maza na Tani. Maza na Tani, mazan gidan sama har da mazan gidan ƙasa. Batun maza ce sojan Nijar namu ne. Ɗan mazan na ce ba matan bane na ce. Batu na sojan Nijar yau muke tsayi. Wai ina mazan suke, wai ina mazan suke. Maza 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 maza. Iya na Tani. Muhsin naku ne.